Wannan sirri sirri ne mai ƙarfi wajen kafe mutum ko da mace. Barka da zuwa sabon makamci TV. Kun yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta sabon makamci TV mai albarka. Ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar karawarwa sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su dogare ku ba tare da zaman jira ba. Sai mana lakin ku share su group domin yan uwa su amfana. Mun gode. Dai mana subscribe. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tabiina wa tabiibi sanilamiddin innama la malu bin niyati wa innama li kulli imrin ma nawa yan wa muslimin na cikin wannan gida namu mai albarka na sabon makabci TV da malamai da shene da sharifai da yan uwa na almajirai ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah wannan sirri ne akan kafe mutum insha Allah ta'ala zamu yi bayanin Barka da zuwa sabon makamci TV. Kun yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta sabon makamci TV mai albarka. Ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar karawarwa sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su dogare ku ba tare da zaman jira ba. Sai mana lakin ku share su group domin yan uwa su amfana. Mun gode. Dai mana subscribe. Kuma da dawowa. Kamar yanda kuka ji a title din bidiyon namu, to da Allah ku taimaka da ku yi mana subscribe dinnan saboda muna gani yanda muke dora sirrika ana kallo da dama kuma amma ba ma gani subscribe din yana karuwa. Kuma wannan tasha muna kara fada muku sabuwar tasha ce saboda haka ku taimaka ku yi mana subscribe dinnan. To, bayanin wannan sirri yanda yake na kafe mutum kamar yanda kuka ji, yanda ake yin sa cikin sauki ne idan macen ce ko kuma ma dai kowane ne kake so ka kafe idan yana tsaye ko yana zaune idan da hasken rana ko farin wata ko kuma fitila ta haska shi to inda wannan inuwa tasa ta je iya daidai inda inuwa take sai ka je ka dan samu hannunka inda ka sa gurin sai ka dan tuna sai ka karanta wannan baki da kake gani gashi nan zamu biya shi kamar haka kirkisi kirkisi kirkismillahi biyadam kirkisi kirkisim millahi biyadam haka zaka karanta kafa uku sai ka tofa a wannan guri da ka tona insha Allah ta'ala kowane ne ka kafe shi zamu ƙara maimaitawa kirkisi kirkisi kirkismillahi biyadam kirkisi kirkismillahi biyadam haka za a karanta insha Allah ta'ala wanda busu gane ba sai su bibiye mu a number mu da muke dorawa ta WhatsApp ko ai mana magana ta WhatsApp ko a kira mu insha Allah zamu muku cikakken bayani waɗanda kuma suka gane Allah ta'ala ya ba su damar jarrabawa kuma su samu nasara wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu